Assalamu alaikum, sunana Fauziya Aliyu wacce na fito a Jawahir a cikin fim ɗin Cikar Buri. Cikar Buri dai fim ne da zai nishaɗantar da ku, zai wa'azantar da ku, zai ba ku nishaɗi dai da dama dai. To gaskiya na ji daɗi saboda da na karanta yanayin labarin na ga wani abu ne da zai zo mana da ci gaba a rayuwarmu da dai abubuwa da dama. Don gaskiya na yi fina-finai da dama, na ji daɗin wannan fim ɗin sosai. Na ji daɗi kuma da na fito a jaruma, ɗaya daga cikin jaruma a ciki. Na fito a matsayin ƙawar Maryam wanda muke a makaranta. To gaskiya ba laifi, an dan wahala daidai gwargwado, amma dai yanayin yanda na fito din to daidai gwargwado dai an dan wahala, ba laifi. Gaskiya ba abin da ya fi burge ni kamar yadda na fito a ƙawar ita Maryam. Sometimes ina ba ta shawara da dama wanda take iya ɗaukan shi ta ji kuma daɗin abin. To kira dai da zan masu shine kar su bari a basu labari, saboda fim ne da zai nishaɗantar da su, kuma babban wani abin ma da zai wannan ɗin mutanenmu zai akwai wayar da kai, wanda idan suka kalla wani akwai abin da yake cikin duhu, idan ya kalla kuma zai wayar mashi da kai.